wannan juyin mulki akwai dokoki na soji wanda su sojin ya hana su huto su yi bayanin wannan juyin mulki. Wannan juyin mulki ko cani bai ba sai an yi. Shi cani ya san da wannan zancen. Wato 26 ga watan jiya ne aka yi juyin mulki ko? To da an kai 28 ga watan jiya ba a yi juyin mulki ba, ina jin hasu canin da babu su, shi cani ya san da wannan zancen. Wato tushen juyin mulki, abin da ya kayi wannan juyin mulki zakari, matsala ce ta tsakanin kwaran shi da sojoji na ƙasanmu. Zakari a wani lokaci modi yana ji, yana matsayin shibirta major na soji na ƙasar nan gaba ɗaya. Wato akwai sojoji waɗanda suka tada mamu da hankali da cewar wannan rigima da ake tsakanin shugabanninmu da na Mali ya kawo musu matsala wurin yaƙi da ta'addancin nan. Sukan ga 'yan ta'adda su zo ga su, in suka taɓa sai shiga Mali, ba su da uzunin shiga Mali saboda akwai matsala tsakanin shugabanninmu da shugabannin Mali. Da suka matse shi da wannan magana suka tada mai hankali a matsayin shi na shabarta major hafsan sojoji na ƙasa na wancan lokaci, shi ya je tar da Bazum. Ya nuna ma Bazum ga matsalar da ke akwai, sojoji waɗanda suke yaƙi da ta'addanci fa suna neman a sayan da za a yi a samu dama su rinka shiga cikin ƙasar Mali suna bin 'yan ta'addan nan. Shi da kanshi shi Bazum shi ya nuna ma Modi cewar ya je a matsayin shi na soji, shugabannin soji ne, ba mamaki ya samu wannan alhurma. Da magana kilo 10 ne aka tai, 10 kilometer ne ake so shugabannin Mali su bada. Shugabannin Mali suka ba Modi kilo 40, cewar sun ba shi dama, sun ba sojojinmu dama su shigo har kilo 40 na Mali bisa kan yaƙi da ta'addanci. Bayan ya zo ya koma, ya zo da takardu da tsarin da aka yi, ya tahi wurin radda zai tahiyatar da sojojin masu yaƙi da ta'addanci, sai suka yi karo da 'yan ta'adda. Wani 'yan ta'adda har da shi Modin aka bi su. Da aka bi su aka kashe na kashewa, aka kama na kama. Cikin kama an kama 'yan horon shi guda biyu. An kama mutanen horon shi guda biyu a cikin 'yan ta'addai. Wannan 'yan horon shi guda biyu da aka kama su suka kawo wannan shugaban hafsan sojoji shabarta major na horon shi, wannan zawar da nan Niger. Magana wannan so mutanen na horon shi ne da aka kama cikin ta'addanci shine ya kawo shi. Suka sa pression, suka matsa cewar hal wannan wakilin shugaban majalisar ɗinkin duniya shi ya busa wannan zancen ne ya zo na wannan kala a gwada su ko a hanyar rezo sosiyo ko a tele, kala a gwada wannan 'yan horon shi da aka kama a cikin ta'addanci. Duka muna huci ne ake a cikin kasashen namu. Wannan matsala ita ta kawo aka sa matsatsi, dole ba zai ya sake su saboda sun matse, sun ta da hankali cewar ya an sake su, aka sake su. Bayan an sake su kuma su horon shi su suka nuna cewar kar a bar Modi a matsayin shugaban sojoji, aka cire shi, aka kuma suka nuna cewa kar a bar shi a ƙasar wanda aka maida shi ambasada na wata ƙasa can ƙasashen Larabawa. To ana cikin wannan abu ne sauran soji waɗanda suke ganin to wani abin akwai matsala, sun yi niyya su ma wannan sojoji su birkitar da wannan mulki. Cani ya gano akwai matsala wadda za a yin shi kanshi da wanda suke zancen Bazum da Isuhun da kowa ba mai huta daga cikinsu. Allah ya ka sauki aka yi wannan Cani ya yi wannan juyin mulki, ba a kashe ko kaza ba. Su sojin suka samu haɗin kai tsakaninsu, suka haɗa kansu yayin suke tafiya da ƙasai. Duka zance ne wanda su ba sa iya bai saboda a dokokinsu na soji da tsarinsu na soji akwai abin da ba su iya hutuwa su haɗi. Ka nura? To shine duka mutane suke ta shaci haɗu, kowa yake haɗin abin da ya ga dama. Wato in banda ƙasar mu tana da ƙarfin roƙon Allah, an daɗe ana cewa a samu zaman lahiya, Allah ubangiji ya kama kwanciyar hankali. Da aka kai 28 ga wata, Cani bai wannan juyin mulkin ba na 26 ga watan jiya. To da kurin Allah kaɗai san abin da za a yi. Da yanzu ba zancen Isuhun bane ake ko zancen Bazum, a'a sai dai zancen ya za a yi ma ƙasar tukwan ta zama ƙasa. To kaji wannan shine duka ummul aba'isa kawo mutane suke kawo rudani, kowa yake faɗin abin da yake so. Lalle baka iya hana mutum faɗin abin da yake so. Me amma kafin mutum ya hangi mutum ko farti, to a fara hangen ƙasar tukuna.
wani hali ƙasar nan take ciki yau. Ƙasar nan da su wane ne muke rigima? Muna rigima da mutanen da basu da imani, mutanen da a shirye suke su watsa mu, kuma a koma ana zancen farti. To kaga wannan wurin tunani ya samu matsala. Bisa kan